farin wata online radio, online radio, farin wata ta zagaya duniya ga tana. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki kan gaskiya. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki bisa gaskiya. Da fari na sanya sarki daya Ubangiji Allah, Ubangijin Isa Musa wanda mun kawa sallah, ko kama rediyo tamu domin ko ba ta safalla. Farin wata tana tayin haskenta kuma ya haska baki da. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki bisa gaskiya. Ana ruwa ana iska kun kama rediyo tamu, a nan take a online. Farin wata kuna jin mu, ga wanda za ya neme mu kulle su to ku ɗauko mu. Farin wata ake magana ga rediyo da ke zagawa duniya. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki bisa gaskiya. Shirye-shirye ba ganda farin wata suna yin su, kama shiri na addini farin wata da hasken su, kama shirin siyasa ma alalibi su aji su. Akwai shiri na al'adu shi ma farin wata zamu, in ma shirin nishadi ne farin wata da zafin su. Ko kama rediyo tamu farin wata kusan labaran duniya. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki bisa gaskiya. Kama bangaren girki duk shirye-shirye sun tsara, batu na tallata haja farin wata sun shirya. Da wa'azi da tafsiri farin wata suna sawa, babu kamar su mun gane yanzu a rediyo ta online baki da. Kana gida kana ofis ka kunna rediyo taka, da wanda ke cikin mota ka buɗe network ɗinka. Farin wata da kai satin nan za a kai ka ba shakka, ka more duka sautuka na shirye-shirye sun tsara bisa gaskiya. Farin wata wallaye rediyo da shirye-shiryen kun yunkuro. Ku zo ku saurara ga sabuwar tashar mu mai aiki bisa gaskiya.